Auzubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alamomin da suke nunawa an yi wa mutum sihiri na lalata kasuwancinsa da arzikinsa shine za ka ringa samun kuɗi suna lalacewa, a nema alkawari ana saɓawa, komai naka zai tsaya cak. Za ka inda tunanin barin gari da barin sana'a za a karɓi rancen ka a ƙi dawo ma da shi, kai kuma wanda suke binka za su takura ma. Sha'awa mai ƙarfi za ta kama ka wanda sai ka yi wasa da gabanka ko ka biya wa kanka buƙata. Ɓangaren 'ya mace kuma za ta inda samari suna guduwa, wata magana auren sai ta zo kaf zai ta gudu, sai su gudu. Wasu kuma za su inda neman ta da lalata. Sau da yawa in ta ƙi ta ba su haɗin kai, su ma su gudu su bar ta. Wannan duk alamomi ne da suke nunawa an yi wa namiji ko mace makirci ko sihiri a harkar kasuwancinta da rayuwarta ma gaba ɗaya. Wannan kaɗan daga alamomin da suke nuna. Wani sa'in kuma hakan yana faruwa ta ɓangaren namijin dare. Idan aka turo shi yana zuwa da abu uku, ko ya hana mace aure, ko ya hana ta zaman lafiya, ko ya hana ta haihuwa. Haka kai ma ɗa namiji ka sani akwai macen dare wadda take zuwa da wannan lamarin. Shi yasa za ka ga wani sa'in kana neman aure komai ya zo gab da gab sai kuma abubuwa su tsaya cak. To na ɗaya mai yiwuwa ka je kana son wadda aljani ya aure ta. To wannan zai sa shi aljanin ya rasa ya zai yi sai shiga harkar kasuwancinka ya lalata shi. Sannan yin aure ba kan a ƙa'ida ba, ka yi aure ba tare da an yi ma bincike na sahihi ba. Nahisin aure yana sawa harkar kasuwancin mutum su lalace. Sannan kuma yawan jifan maƙiya da mahassada yana sawa. Sannan kuma ɓangaren baki, sammu, sihiri, maita duk suna sawa. Sannan sai jan hankalin ma ɓangaren masu tasarifi. Sau da yawa wani zai ce yana son a yi mai kuɗi. To ka sani idan akwai sammu a tare da kai, in za a yi ma kuɗi so nawa, in kuɗin ma sun yi to kuɗin nan ba za su kasu ba dan na jabu za su zama. Haka idan akwai bakin iyaye a tare da kai, ko kuma bakin ma mutane gama gari, shi ma hakan ba zai yiwu ba. Sannan kuma haka dukkan mutane suna da taurari guda uku. Akwai Sa'idi, akwai Nahisi, akwai Muntazizi. Haka idan tauraron ka Sa'idi ne, ba ka da sammu, ba ka da sihiri, to ta yadda Allah daga an yi ma tasarifi ko caca, shine za ka ga duk lokacin da suka yi masu wannan tauraron suna dacewa ka rasa me yake faruwa. To dama suna da sa'a, tauraron su mai kyau ne kuma ba su da sihiri, ba su da sammu, kuma bugu da ƙari a kai musu addu'a. Amma idan tauraron ka Muntazizi ne, to sai ka jima kana yi ka kusan fidda rai sannan sai haka ka dace. Sannan kuma ɓan Nahisi ne, to in za ka yi tasarifi sau dubu ba za ka dace ba. Haka in za ka yi caca sau dubu ba za ka gane ba. To da haka wannan duk ba a iya gano wa mutum tauraron sa ina yake, sai ya samu masana bincike na haƙiƙa za su gano duk wannan matsalolin da suke damun mutum. Kuma da yadda Allah ba alfahari muke ba, ɓangaren mu muna yi wa mutum bincike na musamman wanda ake gano mishi matsalolin rayuwarsa. Da yadda Allah kuma a gaya mishi hanyoyin da zai magance. Wani zubin kuma hakan yana faruwa ne idan maƙiya suka sawo ka a gaba. Dole ka samu ƙwararru wanda suka yi ma bincike. Yin aure ba a kan daidai ba yana sanya haka. Auren wadda aljana ya aura yana sanya haka. Abubuwa da yawa suna faruwa. Duk lokacin da ka ji ɗaya daga cikin alamomin da muka faɗa, to lalle akwai matsala a tare da kai. Kana samun kuɗi suna lalacewa, a nema alkawari ana saɓawa, komai naka ya tsaya cak. Kana mugayen mafarkai, kana gamuwa da faɗuwar gaba. Sannan sha'awa mai ƙarfi tana kama ka wanda sai ka yi wasa da gabanka. Ka biya wa kanka buƙata ko ka kalli fina-finai marasa kyau, sannan buƙatar ka za ta biya.
Sannan ko kuma ka yi tafi ka fi son ka zauna kai kaɗai ba ka son shiga jama'a duk alamu ne da suke nuna haka.